Tsaya kada ka wuce don dole sai ya amfane ka. Wai daga sai kuɗi kake so? Kuma ka zauna haka nan? Kai ka taɓa ganin kana kwance haka nan kawai mutum ya zo ya ɗauki maƙudan kuɗi ya ɗaura ya baka? Ya kamata ka tambayi kanka kai ma ko dai wani abu yake so ko kuma rayuwarka yake nema. Amma kuɗi in kana buƙatar kuɗi tarin dukiya wanda a shekarunka a rayuwarka ma baka taɓa ganin irinsa ba ko kuma baka taɓa samun irinsa ba to sai na aikin tasrifi. Aikin tasrifin nan kuma akwai mayaudara, akwai 'yan cin amana a ciki. Shi yasa muke ƙara fito da tsarin cewa duk mai buƙata ya mana magana a WhatsApp mu bashi tabbaci. Iya saƙonnin da mutane suke mana na godiya da sun ga dukiyansu ya isa bari mu tura maka da yadda aikin yake ko kai da kanka ko mai maka ko ka zo da kanka ko kuma ka tura da kuɗin turare a yi maka aiki duka ɗaya ne a wajenmu. Hakan zai ƙara baka tabbaci akan aikin tasrifi gaskiya ne sai dai kaɗan daga ciki ne waɗanda suka san me tasrifi kuma suke yi da gaske. Saboda haka muddin kana da buƙata ka daina yin yawo kai ta tsalle haka nan ka zo a nuna maka hanyar samun kuɗi. Ka taimaki kanka ka taimaki al'ummarka ka kasance ɗaya daga cikin mutane wanda ake alfahari da su. Ina muku fata alkhairi daga naku Shehu Umar Mahdi. Idan farkon zuwan ka ne wannan makaranta ta mai tara albarka dole ka mana subscribe kai share don wannan sirri domin 'yan uwa su amfana. Al'ummar mutane, al'ummar Annabi Muhammadu ina muku fatan alkhairi. Ni ne nan naku Shehu Umar Mahdi. Daga nan zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Wannan turare da kuke gani turare ne mai amfani wanda zai iya sauke maka sefa adadin miliyan 50 ko sama da haka. Naira zai iya sauke maka da naira miliyan 180. Haka zalika zuwa dala zai iya sauke maka rafa 170. To me kake jira? Madadin kai ta yawo kana ta nema a wulaƙanta ka, ka je Libya Laraba su wulaƙanta ka zuwa Algeria baka da wajen zama ai ta kamo ku ana dawo da ku ƙasa musamman mutanen Nijar ka zo ka sayi wannan turaren ko kuma mu tura maka wasu daga cikin turarukan ka saya kai aiki da kanka ko mai maka daɗe ne a wajenmu ko ka zo har inda muke mai maka aiki. Ina muku fatan alkhairi daga naku Shehu Umar Mahdi. A daure a subscribe a share din wannan attajiri gar na ɗirkeken sirrin na wannan rana mai albarka cikin wannan wata da muke na albarka. Ina muku fatan alkhairi kada ka bari wannan daman ya wuce ka amma kai shawara da kanka da zuciyanka. Ina muku fatan alkhairi. Da yawa kuma suna cewa an yi musu aikin tasarrufi amma wasu ba su samu dukiyansu ba su samu kasa ba. To ba da mu kai aiki ba. In dai da mu kai aiki ƙarya har yanzu ban taɓa samun wanda ya fito daga yatsa ya ce gashi mun masa aiki bai samu dukiyansa ba. Har yanzu ban taɓa samu ba. To saboda haka wannan abin alfahari ne gare mu. Duk da ba girman kai, ba wani kuri, ba kuma wani dabara mu bace ko something haka. In Allah ya baka ya baka, in Allah ya hana ka kuma ba wanda ya sai maka wallahi. Ina muku fatan alkhairi komai yana da sila. Daga naku Shehu Umar Mahdi.